dole sai dai ku je ku dawo. Wallahi ai tun da aka daga Friday din nan sai hakuri. Kaga su ma su babu zuwa suka dawo. Ai an daga Friday. Wallahi daga ciki. Ai musulmin duniya ne suka hada ka daga. Friday An daga Friday. Friday Juma'a fa kenan. Nan masallatan nan kusan guda 6 kowanne an daga. Ai musulmin duniya ne suka haɗu. Ai baka ga radio ba? Ni ban ji ba ina kai suke. An sanar a radio kuma mai unguwa ma ya ce a rinka zagawa da. An buga a jarida kuma. Kai ba ku ji ba ne? Ni ban ji. Haka fa nan ban na gaya ma tun 12 nake zuwa masallaci. Amma karshe ka gani da sallata. An daga Friday, an daga ta. Saboda Friday din nan. An daga Saboda Friday din nan yau saboda ne a lura. Yawa! Ya go da Allah go yanzu nan za a warware. So bakwai ne lura. Me ya faru? Sai baka sani. An ce mun an daga Haka nan Friday. wai suna ta musu na ce an daga Friday. So bakwai ne a lura saboda ya samu sallar Juma'a. Yanzu to warin fuke da so zan yi sallah. Ka faɗa mana gaskiya an daga mu ji labari. Ba an daga Friday ba? An ce nan musulmin duniya ne suka haɗa an daga? Friday sallah fa kenan, Juma'a fa kenan aka daga. Friday. Sanda kana zaune kana jin hudu ba da na shawo kwana kai kira na ka tambaye ni me ya faru? Na ce ma Friday aka daga. Friday dai da turanci. Baka da ana ihu ana an daga Friday ba. Na ji ana ihu. Ina wannan yaron Bala da wannan arnan da suka zo da ya zo daga Lagos. Friday ne To wanda. ai shi ne suke faɗa suke kokowa sai aka daga shi sama. Dan uwan zai mai Aka daga aka buga shi da kasa da na sha kwana shi ne ka tambaye ni. Wallahi matsala. Ka ji matsala aka samu. Ai baka sani. Tambaya ta yi. Sai ka ce mun an kada Friday mai sai da manja. Kai so na ga ma. Kaji. Wallahi an Allah ku yi hakuri da Allah. Wallahi an tabbata. Allah ku yi Yanzu ya sa ku kun rasa sallah.